Waziri amma akwai magana fa garkuwa dai iska wallahi garkuwa bala'i saboda ta dan dan guru mada garkuwa bai rasa garkuwa bai so wannan dai idan aka bi da wannan duruna na ciki bi da kai ana bi da shi baba mai aguwa kai ne shaida ni na goma cin na mai shanu da na fara na zama dan mai duburi ka san bare bare su ne yan wahala wai ana cin nama wai su fara su yace wannan su ya fara su ke ci mai makon ko a yan karago ko a yan karago ba sani ya ci amma su fara su ke ci kai bai ya harka ba ta sai ya rafiri ya rafiri ya rafiri albarkacin zuru dan Allah ka bige mishi albarkacin zuru dan Allah karka bari a kai labarin banza birnin kebi jama'ar birnin kebi suna jiran nan jama'ar jihar kebi sanan zai kira ba zo daga jihar kebi ko sai da bredi ai ba fara bane gara ko sai da bredi wallahi da fara fara kai kadai zaka ci manya yelo da suru yelo da suru shi an gani bai da botin nan bai dan shaidiya kai dan kuwar kan ba dogon gelu ya zo maka dan bai Allah ya kashe ka dan ku haka kai karami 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 yelo da suru yelo da suru yelo da suru yelo da suru wallahi ka bige shi da rayuwar cikin bi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un
Thank you.